komi ilimin mai ilimi, idan kana magana da shi, sai maganarka ta wuce ilimin shi, ga lokacin nan kana magana da jahili ne. Haka nan komi hankalin mai hankali, idan kana magana da shi, sai maganarka ta wuce hankalin shi, ga lokacin nan kana magana da mahaukaci ne. Ko wadda bi abin gaban wani ya yi dariya, to nashi sai sa shi tagumi wata rana. Kowa aka ce ma bari, bari, kaga ban bari ba, ƙarshenta ba ka gani ba. Ko kai kan shi motar kwaɗayi, to sai ta kai shi tashan walakanci. Ko kai kan shi inda Allah bai kai shi ba, to shi ko Allah ya fasa kai shi. Ko kai takaka har gida, to in ya sami sa'a, komi shi na iya aikatawa. Komi kake yi, ka zankata ka tsantsan gare shi, saboda tsalle ɗaya mutum ke yi ya faɗa rami, amma sai shi yi tsalle 100 bai hito cikin ramin nan ba. Kowa ka ji an ce ma tsohon banza, to dama can yaron banza ne. Kowa ya ɓaci kasuwa, ai ya san da wanda yake. Kowa ɗiba da zahi, bakin shi ke ƙonewa. Siyasan Najeriya